danna mana subscribe a YouTube channel ɗin mai suna Army Smart Asada, sannan ku danna alamar ƙararra domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun zai ɗan shiga cikin gari. wai ake ci kwana biyu wala na ta shi ya kuwan gari ka ba shi wala haka nan kai dakata kana ji na wallahi mutumin ka daga mun biyo ta shiyar su awal ko awal wallahi ba mun biyo ta shiyar su don haka yanzu abinda za a yi mu koma baya saboda wallahi ka san akwai kunya ya faɗa min ɗaurin aure ne wallahi ga ya kuma an yi ban samu zuwa ba kai to ai ni ma an faɗa min ɗan ma'aro ko ban samu zuwa ba to ya za a yi mu dai koma mu canza hanya don haka ta bakin garkar su za mu yi canza hanya na yi ko a gara mu canza hanya yayi yahi a mu dai koma yayi kai amma kuma ga wata shawara ina jin ka ba mu nuna mai ɗai hawo kalan mun ta wurin ɗan mai auren mun zo irin cikin taro ya yawa muna taimai hannu bai gane ba ka kawo shawara kai mun ma zo kai ka san abin da za a yi ina jin ka sai ka haɗi mu debe ta kwanaka mu wuce to ya yi bai da matsala auren nan na awal ko wallahi akwai kunya ma yi wallahi haɗu da mutum gaskiya akwai kunya kuma ni ma ban tai ba kai ka tai wallahi ma yi ni ban zo ba amma an kuma kaɗo shi ba mu rasa ƙaryar da za mu yi mai mai amma dai wallahi akwai kunya wallahi akwai ta mai kai da shi to a ce mai aure ne ba wallahi gaskiya akwai kunya to wai an kaɗo shi ba a ƙara a ce mai wallahi ga zan duk da a ce mai ba a rasa amma dai kunya ta babba wallahi Maiwa ake ciki. Wala mun to dauran auren nan wala na gane ka ina ta daga ma hannu wala ba gani ba sai auren nan an cika wala an cika wala mai an za mutane ka wai haka hage jama'a wallahi an cika dan auren nan lahiya lona ashe mai dalo wala yaya bai ganin mu ya bai gane mu ba mun yi ta dago hannu mai wala ina can gehe na ma kuma tso cikin wani taro wala ne take min kawa bai kula ba kai ha hoto mai da kai wa wala ko da ke ya za a iya ganin tun da duk cikin taro na To ai mai ina ganin kila ba daura aure na. a ban gane ba mai to daura auren wa mun ka zo Ni wallahi na an daga shi. an daga shi an daga